هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون. Kwamitin shirya musabakar hadda Alkur'ani mai girma ta nahiyar Afirka a jihar Zamfara na farin cikin sanar da makarantu, malamai, uwaye da ɗalibai mata mahaddata Alkur'ani da ma sauran ma'abota Alkur'ani mai girma cewa za a fara sayar da takardun cikewa wato forms don neman shiga gasar karatun na Alkur'ani a matakin jihar Zamfara. Ita dai wannan gasar hadda Alkur'ani wadda ita ce karo na farko gidan talabijin na Gaskiya wato Gaskiya TV da ke da mazaunin shi na dindindin a Accra kasar Ghana ne ya ɗauki nauyin gabatarwa haɗin gwiwa da wata gidauniya mai suna Sheikh Jafar Mahmud Adam Foundation, kuma gasar ta kunshi matakin haddar hizifi 60 ne kadai ta mata zalla. Ga masu sha'awar shiga musabakar suna iya samun takardar cikewa wato form akan kuɗi naira 1000 kacal a wurin coordinator wato jami'in shirya musabakar Malam Makiyu Suleiman, ko a tuntube shi ta lambar waya 07066573192 ko mataimakinsa Malam Abdulkadir Abubakar Khairul Bariya shi ma ta lambar waya 07039713572. A sani cewa za a sayar da takardun na cikewa ne wato forms daga ranar Litinin 3 ga watan Janairu zuwa ranar Alhamis 6 ga watan Janairun shekara ta 2022, kuma babu sake budewa da zaran an rufe. Daga bisani za a sanar da ranar soma musabakar ba da dadewa ba da izinin Allah. Da fatan za a yi gaggawa wajen samu da kuma cike takardun neman shiga wannan musabaka ta mafificin littafi wato Alkur'ani mai girma. Allah ya sa mu yi tarayya cikin wannan hidima ta alkhairi. Amin. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi 08066664543. Wannan sanarwa ne daga Malam Nura Bello Alƙali Talatan Mafara, shugaban kwamitin shirya musabakar Alƙur'ani mai girma ta Afirka a jihar Zamfara. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.